Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Litinin 11 ga watan Shawwal Hijira 1436 wanda ya daidai da 27 ga watan Yuli miladiya 2015. Yau ma muna tare da Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna. Yau shehu zai yi mana karatu ne akan wasiƙar maulanmu Sahibul Faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, wato Risalatul Muntaqimu. Saboda wasu ƴan uwa da suka rubuto takarda akan suna so da Allah shehu ya karanta musu wannan wasiƙa, domin sun samu wasu fassarorin wannan wasiƙar amma bai gamsar da su ba. Shine suka nemi alfarma da Allah shehu ya yi musu cikakken bayani akan wannan wasiƙa. Akaramakallah, bismillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wal 'abdulillah ولا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله وما توفيقي إلا بالله القائل وما بكم من نعمة فمن الله والقائل إن الفضل بيد الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا مولانا محمد بن عبد الله المنزل عليه ولا يحزنك قولهم إن العزة لله والمنزل عليه فإن هاجوك فقل أسلمت وجهي لله وعلى آله وأصحابه الذين أخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيل الله وساموا بعد ما صلوا وهجوا وزكوا وقالوا لا إله إلا الله محمد رسول الله ولم يزالوا يجاهدون بأموالهم وأنفسهم ويقضون أصواتهم عند رسول الله ورضي الله تبارك وتعالى عن شيخنا وإمامنا سبط رسول الله سيدنا مولانا أحمد بن محمد المضاوي التجاني خاتم أولياء الله وعن خليفته وصاحب فائدته الذي هو شأن من شؤون الله سيدنا مولانا وسيلتنا إلى ربنا برهام عبد الله وعن جميع خلفائه ونوابه وورثة أسراره الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله وأصله وبينوا ونصه وهادوا وهابوا وزاوروا وبازلوا وقالوا الحمد لله وبعد إخواني وأخواتي المسلمين والمسلمات السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته زادكم الله مغفرة ورحمة وتوفيقا وسترا وإناية قال عليه الصلاة والسلام الدين النصيحة بناء على هذا أيها الإخوة في الله وفي الرسول وفي الشيخين أوصيكم وأوصي نفسي بامتثال مأمورات هذه الرسالة الصادرة من الشيخ رضي الله تعالى عنه وأرضاه عن أبي آمين واجتناب منهياتها علينا أن نجعلها نصب أعيننا بذلك يعيش المريد مريدا ويموت سعيدا وبالعكس يعيش مريدا ويموت مريدا والعياذ بالله وهاكم ما قال الشيخ رضي الله تعالى عنه وارضاه عن النبي آمين wannan wasiqa kamar yadda ƴan uwa suka nemi a fassara ta ko ba a fassara ta ba in dai mutum mumini ne yana da haske a zuciyarsa ya san me wasiqan nan jagora ne ingantacce a cikin addinin musulunci kuma ya san wannan mutum yana nufin halitta Allah yana nufin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da alkhairi mai yawa ballantana kuma wanda aka fassara yace ko bai gamsu ba ko bai fahimta ba sai dai ko bayanin mai fassaran ne ba a fahimta ba ba a gamsu da shi ba amma ba wasiqar ba saboda haka bi fadlillahi tabaaraka wa ta'ala wa rahmatihi wa aunihi zamu karanta wannan wasiqa amma ba wai dan kowa da kowa ba dan me neman gaskiya kurum wanda yake neman gaskiya Allah ya fahimtar da shi ya fahimta ya gane cewa wannan faida ta tijaniya bata fita a karkashin koyarwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam ba bata fita a cikin karkashin koyarwar Maulana Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu warḍahu an nabi amin koda ko shashashai da wawaye da ɗan iska da sakararru sun aikata abin da suka ga dama ya kamata a fahimci shi uban tafiyan jagoran ga manufarsa baki da ya fara yace bismillahir rahmanir rahim da sunan Allah ubangijin kowa da kowa mai jin kai ko kuma mai tausayin kowa da kowa arrahimi mai jin kai ga mu'minai almuntaqini wanda yake mai isa matuka cikin azabtar da wanda iso ya ga dama alazizi mabuwayi wanda marinjayi baya iya rinjayarsa mai gudu baya iya bace masa duk gudun sa aljabbari mai dora kariya ma'abocin mulki madaukaki almutakabbiri wato wanda ya daukaka daga barin sufofin halitta baki da bai kama da kowa ba Allah tabaraka wa taala shine ma'anan bismillahir rahmanir rahimi almuntaqimil azizil jabbaril mutakabbiri wannan wasiqa ana ambatanta da risalatul muntaqim al intiqamu
ابتئال من النكمة وهو غاية الكراهية للشيء واتو معنى انتقامي شيني سألنين كن أبو da kuma gayar azabtar da wanda ya aikata abin nan da ake ki shi muntakin shine mai isa matuka a cikin azabtar da wanda ya ga dama wanda iso a lokacin da iso manufar shehu radiyallahu anhu a cikin ambaton wannan sunaye cewa shehu radiyallahu anhu zai intiqami da wannan wasiqa da maganganun da ke ciki a cikin zargin ma'abota shishigi da dagawa da ketare iyaka da saba wa ubangijin halitta تبارك وتعالى دان الله ينا فدي شي دا كانسا ينا تشا ان من المجرمين منتقمون ينا تشا فلم ما اسفونا انتقمنا منهم ينا تشا وما نقموا منهم الا ان يؤمنوا بالله العزيز الحميد ودليلي نزور ودان واتو زوان ودان سوناي ماسو جيرما ا فاركون wannan wasiqa shine zargin wato zargin ma abota barna da fasadi ya alla munafikai ne ya alla jahilai ne ma abota san girma dan abin da yake faruwa yanzu a cikin wannan dariqa tamu wallahi in dai mutun zai natsu ya kalli abin da kyau to zai iya fahimtar munafikai sun shigo cikin abin da yawa wasu sun dade ana tare da su a cikin dariqar amma suna da wata matsala a zuciyarsu wannan barna da wannan fasadi da wannan shishige da dagawa da waɗannan ba'arin la'anannu suka zo da shi sai ya motsa musu wannan munafinci har suke sukan al'amarin da Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yazo da shi daga Sheikh Tijani radiyallahu ta'ala anhu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yazo daga Allah tabaraka ta'ala to wannan idan mutum ya natsu da kyau zai gano cewa akwai wata matsala wanda take babu wanda zai iya warware ta sai dai Allah kurum wannan zargi ko wannan inkari da Sheikh radiyallahu ta'ala anhu yake yi abu sa ayyuka kabihai wanda suke gangarowa daga ma'abota da awa makaryata shine dalilin da yasa ya kawo wannan sunaye yace wassalamani ala rasul sayyid al-abdul qail salati da aminci su tabbata bisa manzo shugaba bawa na Allah wanda yake fadi a cikin hadisi yace ya fadimatu binti muhammadin la uguni anki min allahi shay'a yake fadima yar shugaban halitta annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallama bazan wadatar da ki a wurin Allah da komai ba ki tsaya ki aiki kar ki bari mutane sun yi aiki ki zo ki ce ke iya taci wannan imam al-bukhari ya rawaito cikin kitabul wasaya da nasa'i cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira quraishawa ya tara su baki daya ya wa'azance su ya gargade su sannan sai yake banci wadanda suka fi kowa kusa da shi yace ya abbas ibn abdul muttalib la uguni anka min allahi shay'an ya safiyatu ammata rasulillahi la uguni anki min allahi shay'an ya fatimata binti muhammadin salini ma shi'ti min mali la uguni anki min allahi shay'a yace ya kai abbas dan abdul muttalib bazan wadatar da kai a wurin allah da komai ba kai aiki yadda kowa yake aiki ya ke safiya goggon manzo allah sallallahu alaihi wasallam bazan wadatar da kai a wurin allah da komai ba ke ma ki aiki ya ke fadima yar annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallama ki tambaye ni duk abin da kike so daga dukiyata amma an je wurin Allah bazan wadatar da ke da komai ba ki aiki yadda kowa yake aiki amma ba'du shewe ce bayan basmala da hamdala da salati ga shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama ahmaduhu ina godewa Allah bima yaliqu da godiyar da ta dace ta cancanta ga zatin Allah din faisalu salami gaisuwa ta ta sadu ila waladina izuwa ga danmu ahmadu cham shine ahmad cham wa malik sau da malik sau wadannan shehunne guda biyu manya manya ne kwarai da gaske suna daga cikin na farkon wadanda suka sallama shi ibrahim radiyallahu anhu suka shiga wannan faila mai albarka abin da yasa shehu radiyallahu ta'ala ne ya fara ambatan su saboda girman su ne da darajar su kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci sayyidina abbas ya ambaci sayyida safiya ya ambaci sayyida fatimatu zahra alaihi assalam dan duk wanda ba su bai saurara duk wani mai daraja a cikin wannan addini to sai da Fadima ita ta haife shi saboda haka to an fara da babarsa ita kanta kaga kuwa wanda ba ita ba to dole ne sun kuya ila da bi shi ma shi Ibrahim ya fara da waɗannan manya wanda duk yace shi dan faila ne in dai ba munafiki bane dole ya ma wannan wasiqa biyayya dole wa wannan umurni da waɗannan bayanai da za a fadi dole musu biyayya in ko ba haka ba to wanda suke sauraron mu su sani wanda bai ji wannan wasiqa ba bai yi amfani da ita ba wallahi ko a yadda ko kar a yadda wannan mutum munafiki ne kar ya aikata ba ce wai yan faila sun aikata
wannan shine abin da ya janyo ma zamu karanta wannan wasiƙa. To ita wannan wasiƙa wato ta tattaro dukkan abin da ake so wasiya ta tara. Ahmad Cham din nan ana masa laƙabi Ahmad Cham An-Nahawi, an haife shi 1890 miladiya a wata alƙarya da ake ce da ita karɗafa a cikin wato garin Kaulah dake ƙasar Senegal. Babansa Saidi Abdullahi dan Mustafa dan Hassan Cham, babansa Saida Khadi Musang Sugna radiyallahu anhuma, ya karanta alqur'ani a hannun babansa da wani abu cikin fiqihu. Sannan bayan babansa yayi wafati ya tafi wurin wani shehi babba ana ce mai Saidi Abdullahi Kanja. Sannan ya karbi ilimin nahwu da sarfu, sannan ya shiga cikin fannonin ilimi, musamman shi ilimin nahwu din yayi zurfi kwarai a cikin sa har sai da ta kai ana masa laqabi Ahmad Cham An-Nahawi. Bayan ilimin nahwu sannan ya fuskantar da fuskar sa zuwa neman ilimin fiqihul islami da lugha na larabci da kuma wato adab. Sannan daga nan ya sadu da babban kudubi gausi shahararre Sheikh Alhaji Abdullah Niyas, wanda shine mahaifin Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Shi wannan Ahmad Cham kam ya haddace Ibrahim Sayyidi, ya haddace baban Sheikh Ibrahim, ya zauna a karkashin sa ya karbi ilimin shari'a da fiqihu da usulu da hadisi da tafsiri da ulumul lugha, sannan har ya kai ya kogwanto a cikin waɗannan ilimai. To daga nan bayan mahaifin Sheikh Ibrahim yayi intiqali ila rahmatillahi, to sai ya abotiki Muhammad al-Khalifa Muhammad Niyas, babban dan Alhaji Abdullahi, babban wan Sheikh Ibrahim kenan radiyallahu an. To ana nan har faila ta bayyana, da faila ta bayyana a hannun ma'abocinta a shekara ta 1929 kenan. To daga nan sai ya tafi wurin Sheikh Ibrahim radiyallahu an, yayi tarbiya. Sheikh Ibrahim yayi masa tarbiya, yayi masa tarqiya, sannan ya bashi ijaza, sannan ya kafa shi a cikin muqaddamanci. Sannan shi Sheikh Ahmad Cham radiyallahu an yayi intiqali daga inda yake, yayi Sheikh Ibrahim zuwa Madina. Sannan ya zauna a Madina kusan shekara 50 yana karantar da ƴaƴan Sheikh Ibrahim radiyallahu an da jikokinsa, sannan da ƴaƴan khalifofinsa ilimin addini, har sai da ta kai a cikin makarantar Ahmad Cham an yayi malamai manya-manya masu albarka irin su Imam Hassan Sisi radiyallahu an, irin su Sheikh Muhammad al-Mahi Niyas radiyallahu an, irin su Sheikh Muhammad al-Nazir Niyas radiyallahu an, irin su Sheikh Muhammad al-Aqib, irin su Sheikh Muhammad al-Hadi, irin su Sheikh Muhammad al-Amin Shehu Amin dake zuwa mana nan, da su Shehu Muhammad al-Makki, su Shehu Muhammad al-Mamun, su hatta Barhama Job radiyallahu ta'ala anhum ajma'ina, sun yi karatu a hannun wannan bawan Allah da aka aika masa da wannan wasiƙa a Sheikh Ahmad Cham. To abinda zai nuna maka cewa Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu abocin wannan wasiƙa shine Sheikhul Islami, kuma shine Murshidul Anami, cewa shi Ahmad Cham duk da ya haɗu da shahararrun shehunne a zamanin sa, ya bi su manya-manyan garurukan su. Idan ya je Hattiwawun ya haɗu da Sheikh Alhaji Malik Si, sannan ya je Tuba ya haɗu da Sheikh Ahmad Bamba, ya ziyarci Fas ya haɗu da Sheikh Ahmad Sukairij Al-Ayyashi radiyallahu anhu, sannan ya ziyarci Al-Qahira Masar, ya haɗu da Sheikh Muhammad Al-Fahham, ya haɗu da babban malamin nan wali babba Sheikh Muhammad Al-Hafiz Al-Misri ma'abocin Ahzabun Wa'urat. Amma abinda zai baka mamaki haɗuwarsa da su bata wadatar da shi daga abinda yake nema ba na sanin Allah, har sai da ya haɗu da Maulana Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa annabi amin. To haɗuwarsa da shi a baya kamun su haɗu harshen sa yana halmin mazid, haɗuwarsa da Sheikh Ibrahim sai Sheikh ya ce masa waladina mazid. To daga nan ya wadata, sannan ya zo har Najeriya, ya zo har nan Kaduna, ya sauka gidan Maulana Sheikh Lawal Bara'u radiyallahu ta'ala anhu. Sannan shi Ahmad Cham yayi intiqali ila rahmatillahi ranar Lahadi 30 ga watan May 1982 a cikin birnin Kaulah, yana da shekara 92. Tagammadahu Allah bi wasi'i rahmatihi wa askanahu fasiha jannati amin. Shi ko Malik Sau, wato ana masa laqabi Tafsir Malik, sunan babansa Habibullahi Sau, babansa Kamban Yas, ya haddace alqur'ani kyakkyawar hadda, yana da shekaru kadan. Sannan ya yi karatu a wurin malaminsa Sheikh Usman Kabi, sannan ya fassara alqur'ani a wurin malamai da dama, kuma ya zama ƙwararren malamin tafsiri har ake kiransa a Tafsir Malik. Sannan ya yi karatu a wurin baban Sheikh Ibrahim shi ma Alhaji Abdullahi Niyas. Sannan bayan mahaifin Sheikh Ibrahim ya yi wafati ya koma hannun Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu shi ma ya yi tarbiya. Shi Malik Sau malami ne mai tsoron Allah, mai tsantsaini, kuma mujabud da'awa,
ya daga hannu Allah yana karba lokacin da yayi wafati shi Ibrahim radiyallahu anhu yana da rai shehu shi ya masa sallah lokacin da shehu ya tsaya zai masa sallah bayan shehu ya fadi abinda ya fadi akan sana alkhairi sannan ya waiwayi mutane ya ce musu nufariqul yawma waliyan kabiran min awliya'illahi salihin wa inna qabruhu mahallu istijabati ad-da'wa yau gashi Allah wato mun rabu da babban wali daga cikin waliyan Allah salihai amma ku sani kabarin sa wurin karban addu'a ne an ji Allah yana karban addu'a to bayan shekaru ko da wafatin sa sai aiki yazo za a yi titi sai titin ya biyo ta kabarin sa da aka hako shi hatta likafanin sa bai yi komai ba faritar yadda yake bai yage ba babu datti babu komai haka Allah tabaraka wataala yake kebanta wasu daga cikin bayin sa ya ba su karama wanda hankali baya iya dauka sai dai imani kurum hakika shi Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya fara wannan wasiya da ambaton wadannan sunaye na wadannan manyan shehunne waliyai guda biyu dan kowani batijja ne dan faila ya sani cewa wannan wasiya ba take banci wasu mutane ban da wasu ba kamar yadda ake a ce an karanta wasika zuwa ga wasu mutane wasu yan hakika wanda musulunci bai san su ba dariqa bata san su ba failan ma bata san su ba ana harbin iska kurum ana jifan wadanda ba ma shi Sheikh Ibrahim yayi wasika zuwa ga almajiran sa masoyan sa ana kiran wadanda su kuma basu ma shafe shi ba yayi magana sun ce ba za su ji ba ya ce sai abu sun ce ba za su yi ba amma sai a ringa karanta wasika ana gaya mutane wai ina ruwan shehu da wanda bai ji magana shehu ya riga ya fadi cewa ga yadda almajiran sa suke so da ka almajiran nan nashi guda biyu da su ake wannan magana duk wanda ya san shi saliki ne bi jazba ba to ya sani da shi ake wanda ya san majzubi ne bai suluki ba ya sani da shi ake amma ɗan iska wanda suka aikata abin da suka ga dama dan Allah a daina gayyato su balle maki ya zagi Sheikh Ibrahim a ce wai almajiran shehu ne su ma a kiyaye wannan da kyau mutane su gane to sannan Shehu radiyallahu anhu ya ambaci waɗannan sunaye Ahmad Cham da Malik Sau sannan yace wa ila kulli man yaqifu alaihi ba su bi kawai nake magana ba ina magana da duk wanda ya tsayu akan wannan wasika kuma ya karanta wasikar mimman yadda il intisaba ilaina dukkan wanda yake da awan dangantuwa da mu cewa wai shi dan mu ne na ruhi to mujibul ilam wajibin sa ne ya sani dalilin da yasa muka rubuta wannan wasika muna so mu sanar da shi bi anna isnain cewa mutum biyu laysa minni bana tare da su ba sa tare da ni ba yaya na bane na ruhi wala min dariqi fi shay sannan a cikin dariqa ba a bakin komai suke ba dan dalili shi ne na farko zindiki ne na biyu kuma fasiki ne to waɗannan biyu ba su da kujera ba su da wurin zama a cikin gidan dariqa su ne majzubul lam yasluk na farko kenan majzubin da bai suluki ba wanda wato jazabar sa tarin jayi sulukin sa bai bi shari'a ba sai ya zama zindiki dan man tasawwafa walam yatafaqqa faqad tazandaka sannan wasalikul lam yajzub sai kuma salikin da shi kuma bai jazaba ba shine wanda sulukin sa yarin jayi jazabin sa wato bai samu hakika ba bai samu tauhidi wato bai samu makamin ihsani ba bai samu yadda zai kadaita Allah ba to sai ya zama fasiki shi kuma dan dama Imam Malik ya fadi wa man tafaqqa wa lam yatasawwafa faqad tafassaka wanda ya samu ilimin fiqhu bai samu ilimin sufanci ba hakika sai zama fasiki sai shi yace amma fa ba su ma ban gaya musu haka ba sai da sharadi in baqiya ala halihima wannan shine in baqiya ala halihima in sun wanzu a bisa halin da suke ciki shi saliki ya tsaya ya kiye matsa shi kuma majzubi ya kiye ya dawo to wannan shine dalilin da yasa nace ba ni ba su da sharadin wato majzubi ya wanzu a cikin halin sa na maye bai wartsake ba shi kuma saliki ya wanzu a cikin halin sa na wartsaka bai yi maye ba da giyan nan ta sanin Allah shine ma'anar in baqiya ala halihima wa waqafa ala sayrihima suka tsayu a bisa tafiyar su basu ci gaba ba shi tafiyar majzubi yana yin ta ne fi shuhudil haqqi bila khalqin a cikin ganin Allah babu halitta wai kullu shay'in halikun illa wajahu anan yake tafiya shi kuma saliki tafiyar sa yana yin ta ne fi shuhudil khalqi bila haqqin a cikin ganin halitta babu Allah wai lahul hukum to na farko ana ce masa alimun billahi wa jahilun bi amrillahi na biyu ana ce da shi jahilun billahi alimun bi amrillahi to shi kuma shi Ibrahim radiyallahu anhu abinda yake so almajirin sa ya zama jami'i tsakanin su ya zama majzubi saliki kuma ya zama masanin Allah masanin umurnin Allah haka shi Ibrahim yake so ya samu almajiri
to sai shehu yace wa inna shani domin cewa shani na kama alimtum kamar yadda kuka sani man arada wanda yake nufin an yakuna mai ya kasance tare da ni fi hali a cikin hali na wato a cikin hakikata fal yasluk dariqi to ya shiga tafarki na shine ta hanya ta fil aqwali a cikin shari'a kenan a cikin maganganu na wal af'ali da kuma ayyuka na dariqa domin shari'a maganganu ne dariqa ayyuka ne hakika kuma halaye ne to shine shi yake magana wanda yake so ya zama tare da ni to ya shiga tafarki na a cikin zance na da aiki na ya zama magana ta kana bi aiki na ma kana koyi kar ka zo kai aiki daban ba irin aiki na ba magana daban ba irin maganganu na ba bimtisalil awamiri ta hanyar bin umurnin Allah fama ataakum ar-rasulu fakuzuhu wajtinabin nawahi da gujewa hanahanansa wama nahakum anhu fantahu fi zahiri wal batini ciki da waje wato a shari'a da hakika ko a ina ka ba Allah dan akwai inda mashehun yake fadi a diwani yake cewa wai wajmi habani hubbu ahmada wal farqu hakika ta ba abinda take koya min sai san annabi ahmadu sallallahu alaihi wasallam haka nan shari'a ta babu abinda take koya min sai san annabi ahmadu sallallahu alaihi wasallam to shine shi yace to wanda yake so ya zama tare da ni shi ma ya bi umurni na a cikin maganganu na da ayyuka na kuma menene maganganu na da ayyuka na shine bin umurnin Allah da gujewa hanin Allah zahiri da batini a shari'a da hakika wata addushi da jin kishirwa wata shawuki da kaunatuwa ila rusuli zuwa ga saduwa ila marbatillahi zuwa ga neman yaddar Allah wa rasuli da ma'aikinsa sallallahu alaihi wasallam dama wallahi wa rasulu ahqu an yurduhu amma man yantasibu ilaina amma wanda yake danganta kansa zuwa gare mu yake cewa shi dan mu ne na ruhi shi almajirin mu ne amma wayartakibu shay'an yake hayayewa abubuwa min mukhalafati shari'ati na daga saba wa shari'a almudahharati abatsarkacewa ash-sharifati mai girma mai daraja biktihamil muharramati yana kutsawa cikin abubuwan da aka haramta ya shagiya yayi zina yayi caca ya kiye sallah har wazifan ma ya kiye yi wa tarkil ma'murati abinda aka yi masa umurni ya kiye aikata su shi yace to fa ushidullah ina shaidawa Allah wa ushidukum kuma masu lafiyar zuciya daga cikin ku wanda babu hasada babu keta babu binnanniya tsohuwar gaba a zuciyar su ina shaida musu sani anni cewa ni Ibrahim khadimul mustafa bari'un minhu na kubuta daga wannan mutum ni ba shehin sa bane bana tare da shi baya tare da ni ku tambaye shi waye shehin sai je nemo shi saboda ka fara tabarra'a minhum kama tabarra'u minna shi yace Allahumma ya Allah ka sani inni bari'un ilayka cewa ni na kubuta zuwa gare ka ai tabarra'a na ilayka mimma sana'a ha'ula'i daga abinda waɗannan mutane da suke cewa su ƴan haƙiƙa ne suke aikatawa na daga saba wa shari'a a batsarkakewa ubangiji dama ya faɗi cikin suratul nur ya ce fal yahzaril ladzina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim waɗannan da suke saba wa umurnin Allah su ji tsoro wato kada musiba ta same su ko kuma kada wata fitina wato ta same su ko kuma azaba wanda take mai radadi saboda haka sai a kula da wannan da kyau shari'a umurnin Allah dariqa umurnin Allah ne hakika umurnin Allah ne shine al-islam wal iman wal ihsan dukkan waɗannan sun zo a cikin alqur'ani kuma sun zo a cikin hadisi saboda haka fali hazaral ladzina yukhalifuna an amrihi waɗannan da suke saba wa umurnin Allah su ji tsoro waɗanda suke saba daga hidimar Allah tabaaraka ta'ala a shari'a suke sabawa daga kusancin Allah a dariqa suke sabawa daga saduwa da Allah a cikin hakika ko kuma kace waɗannan da suke saba daga ibadar Allah a cikin shari'a suke saba daga ubudiyar Allah a cikin dariqa suke saba daga ubuda ta ubangiji a cikin hakika an tusibahum fitnatun kada wata fitina ta same su idan salikai ne madauka shari'a masu aiki da shari'a babu hakika to su sani abinda fitinar da za ta same su wato bace kama da irin wanda za ta samu su waɗancan masu da'awar hakika ba su kuma shi saliki fitina ce za ta same shi kwadayin duniya kenan sai ya hada shi da wani al'amari na duniya sai ta abin da sai ya dauka wannan ne Allah sai ya je har ya mutu a banza bai komai ba saboda ya ke bi umurni wannan shine fitina za a turo masa jama'a a turo masa dukiya a turo masa kayan duniya sai ya dauki wannan duniyar Allah shikenan an gama da shi shine fitinar da za ta samu salikin da bai jazaba ba sannan au yusibahum azabun alim
ko kuma azaba mai radi ta same su idan sun zama majzubai kenan wadanda suke hummalul haqiqati su wadannan za su hadu da azaba ne shine narul qadiati shine salbu imanin gaba ɗaya za a zare shi a cikin zuciya duk mutumin da baya bin shari'a to zai mutu arme ne kurum wannan shine su kuma hukuncin su su masu shari'a za a zare wato ainihin tsoran Allah da tsantsaini da gudun duniya a zuciyar su sai zama duniya suke bauta ba Allah ba su kuma waɗannan Allah sai tube musu imani su majzubai din kenan saboda haka a gane wannan saliki za a jarabce shi da duniya shi kuma majzubi za a jarabce shi da tubuwar imani shine shewaye ce ubangiji yana fadi cikin suratul nur dai wa tubu ila llahi jami'an ayyuhal mu'minun ku tuba zuwa ga Allah baki ɗayan ku ya ku mu'minai daga abin da kuke aikata na saban Allah da zunubai da kuma gafala da yawan ambatan aibin mutane da rashin duba zuwa ga aibin kai da rashin duba zuwa ga ainihin mahalici dama bayan Allah sun fadi sun ce tuba shine foundation na dariqa faman la taubata lahu la sayra lahu man la sayra lahu la usula lahu wanda bai da tuba to bai da tafiya wanda bai da tafiya bai da saduwa wanda ko bai da saduwa ina sanin Allah tare da shi saboda haka nasallallahu tabaaraka wa ta'ala an yusabbita aqdamana ala siratil mustaqimi wa an yumitana ala al mahabbati wat ta'zimi wa rusukil qadami fi ma'rifatir rahmanir rahimi shiwo yace wa ma qultum abinda kuke fadi ku da kanku min anna muridi cewa muridi na almajiri na wi'aun ai azzarful ladhi yu'a fihi shay'u wato kamar koko ko ƙwarya ko masaki ko bokiti ko drum ko wani abu da ake tara abu a ciki to kuka ce almajiri na wato wani koko ne ko wata ƙwarya ce ko wani masaki ne mumtali'un abin cikawa min asrarul hadratis salasati daga asraran hadarori guda uku hadara ahadiyya hadara muhammadiyya hadara ahmadiyya ko kuma kace hadara ta musulunci da hadara ta imani da hadara ta ihsani ko kace hadara uluhiyya ko hadara nubuwa ko hadara wilaya to mumtali'un abin cikawa ne min asrarul hadaratis salasati daga asraran hadarori guda uku da alif da lamun da mimun fa na'am kwarai ko haka abin yake yani wato sadaqtum fi ma qultum kun yi gaskiya cikin abin da kuka faɗi gaskiya ne almajirina abin cikawa ne da asraran hadarori guda uku walakin sai dai inda abin yake aina muridi minkum to ku da kuke wannan maganan waye almajirin nawa a cikin ku ku kalli kawunan ku wa ajibu li su'ali fa in lam ta'lamu fa ana a'lamu bi muridi minkum in ku ba ku sani ba to ni nafi ku sani waye almajirina ba wanda yake sai nuna wane ce wannan ne almajirin shehu wane ba almajirin shehu bane sai dai in munafiki ne kurum dan kamar yadda muka fara karatu munafikai sun riga sun yawa wallahi in ba ai hatara ba za su cutar da mutane da yawa a cikin wannan faila sukan zo da rudani kawai na hayaniya da ƙaryar banza laifin da akai wallahi ba shike damun su ba mafi yawan su failar ita take damun su kuma ba wani bane Sheikh Ibrahim din shine yake damun su saboda ka gane wannan da kyau shi yasa Sheikh radiyallahu anhu a cikin irin firasar da Allah ya masa shi ya san wannan shine yace to duk wannan bayanin da kuke yi da wannan aina muridi minkum waye almajirin na a cikin ku ku kalli kawunan ku ku amsa min tambaya ta in ko ku ba ku san almajiri na ba to ni nafi ku sanin waye almajirina almajirina fa huwa a'awazu min al-kibritil ahmari almajirina yafi jazzaiba wuyar samu almajirina yafi ruwan bagaja wuyar samu almajirina yafi karan kargo wuyar samu almajirina yafi kwammikiya wuyar samu almajirina yafi kaucin gora wuyar samu indakum awrunku dan almajirina majzubi ne salikun shari'un mutahaqqiqun ga shari'a ga haqiqa in kana al'amru kama wasabtu in dai al'amarin ya zama kamar yadda kuke sifantawa cewa almajirina wi'a'un mumtali'un min asrarul hadaratis salasati abincikawa ne daga asraran hadarori guda uku islam iman ihsan shari'a dariqa haqiqa ibada ubudiyya ubuda a shari'a almajirina ya samu maqamin ma taqarraba ilayya 'abdun bi shay'in ahabbu ilayya min ada'i ma tarabtuhu alayhi bawa na bai kusance ni ba da wani abu mafi soyuwa zuwa gare ni wato daga ya bada abin da na farlanta shi akan sa shine shari'a shine farko wanda yake wajibi akan kowa sannan a dariqa almajirina ya samu maqamu wala yazalu al'abdu yataqarrabu ilayya bin nawafil ata uhibbahu bawa na bai gushi bai na kusanta ta da nafilfili na alkhairi har sai na so shi a hakika kuwa almajirina ya samu maqamun fa iza ahabbtuhu kuntuhu
idan na so shi sai in zama shi shehu yace wayushiku kuma ku sani kadan ya rage ya kusata an arfa al izna in dauke izini na a cikin talqinin wurdin lazimi da ikhtiyari da azkaran tarbiya a cikin wannan dariqa muhammadiya ahmadiya tijaniya ibrahimiya an kulli muqaddamin daga dukkan muqaddami yuqtahamu wanda ake kutsawa al muharramatu abubuwan da aka haramta zina giya kwace caca barin sallah barin wazifa barin ayyukan alkhairi da da'awan an yi usuli zuwa ga Allah to duk muqaddamin da ake kutsa irin wannan a cikin hadararsa a zawiyarsa a karkashin tarbiyarsa ya kusata ka dan yarge zan kwace izinin muqaddamanci a hannunsa bi hadaratihi wanda ake aikata irin waɗannan abubuwa a wato a gabansa walam yaqum bima wajaba alaihi bi tsayi ba da abin da aka wajabta a kansa na umurni da kyakkyawan aiki da hani da gabar mummunan aiki wannan kuwa ya zama shi baya yin umurni da wani abu baya yin hani da gabar wani abu sai dai yace a tara masa hadiya kurum wannan shine babban matsala babban illar da muqaddaman suke fuskanta ba za a yi abu ba su hana ba za a yi abu ba su umurni ba za su umurni ba ba za su hani ba sai dai a tara musu hadiya kurum wannan shine babban illa na farko a cikin gida saboda haka wajibi muqaddami ya fare wa kansa wa'azi sannan ya almajiransa wa'azi kar kasala ta kama shi in kasala ta rike shi to halittan Allah da yawa za su halaka kuma shehu yana ga mana fala shay'a adarru bil ammati min zallatil akabiri babu wani abu mafi cutuwa ga ammawa da ya kai kuskuren manya tuntuban manya idan babba ya tuntube wanda za su kakkarye da yawa wani ma wuya zai karya waɗanda za su mutu da yawa a bayansa saboda haka ba a san tuntuban babba wanda ya san cewa ba zai iya ba shine shi ya kawo wannan jawabi na gaban nan da zamu fadi fa in ajaza idan muqaddami ya ga ba zai iya ba ya gajiya daga yin waɗannan abubuwa baki ɗaya da muka fadi ba zai iya yin umurni ba da kyakkyawan aiki ba zai iya yin hani ba daga barin mummunan aiki to ya koma ya zama malamin tsubbu kawai yafi masa a rika kawo masa kuɗi amma maganar muqaddamanci ya bashi kawai saboda haka fa in ajaza idan ya gajiya yuhajiru ila Allah yi kaura zuwa ga Allah wa rasulihi da manzansa wa ilaina yatahurumu ubangiji ya gaya mana wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim kaji dalili kenan shine manufa a cikin wannan hijira ita kuma hijiran nan da shi yake fadi hijira hijira biyu ce hijratun sugura wa hijratun kubra hijira karama ita ce intiqalul ajsami min ardil kufri ila ardil imani wato jiki ya cirata daga kasar kafirci zuwa ga kasar imani kamar yadda aka bar maka aka dawo madina wannan shine hijira karama amma hijira babba shine intiqalin nufusi min watani huzuzihi wa hawahu ila maudin ma'rifati rabbih wa maulahu wannan shine babban hijirar da shi shehu yake magana wa man yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muragaman kaseeran wasa'a wa man yakhruj min baytihi muhajiran ila Allah wa rasulihi thumma yudrikuhu al-maut faqad waqa'a ajruhu ala Allah sho yace fa wallahi na rantsa muku da Allah ma awqafa sayra ulaika babu abin da ya tsaye da tafiyar waɗannan mutane wato waɗannan muqaddamai ko waɗannan ƴan haƙiƙa masu wannan da'awoyi ko kuma waɗannan muqaddamai da ake kukkutsawa muharramatu azawuyoyin su karkashin tarbiyar su ba wani abu ne ya tsaye da su a tarjau ila ta'annusi bil hawadisi wato ba wani abu ne ya tsaye da tafiyar su har suka dawo suka bar Allah tabaraka wa ta'ala ila ta'annusi zuwa ga natsuwa natsuwar zuciya da gusar da kewa bil hawadisi da fararrun abubuwa wato hawadis ismu li kulli ma si wallahi suka dawo zuwa ga ɗebe kewa da waɗannan abubuwa irin su mata irin su gidaje irin su manya-manyan motoci irin su kujeru wurin gwamnati irin su gashinan dai da sauransu illa dula ahadihim bina ba wani abu ne janyo musu wannan dadewar su da rashin alaka da mu ba ziyara ba tafakkuri ba karanta littattafan mu ba jin wasiyyar mu ba bin umurnin mu shi ya janyo musu kaga suka koma cikin duniya dumu-dumu haka za a yi tabanna a gaban su ba za su hana ba su dai bukatar su aljihun su ya cika kawai shehu yace faman hadara ma'ana duk wanda yake halarto mu daga cikin muqaddamai da muridai yake karanta littafan mu ko yake zuwa ziyaran mu ko kuma yake duba umurnin mu
في كثير من الأوقات أتكم ما في يوان تلو كتنسا دا زوجيا سا دا حنكالنسا دا روحيسا دا سرنسا تو ذاك غنشي ينسا دا عم الشهواتي يا من تا دا دن دن شعوا ودا الله كي قوى تا ومتانينا دا غماتا دا إيايا دا كودي دا سوران كا يكين دونيا دي wanda yake mun ji ubangiji yana ga mana zuyina linnasi hubbu shawati minan nisa'i wal banina wal qanadir al muqaddarati min zabil fiddati wal khayl musawmatu lan amil harsi da sauransu dai da wani wannan na daga abubuwa dai wanda yake sa zuciya yake mai da zuciya cikin sha'awa baki da ya raba zuciya da tafiya zuwa ga ubangiji tabaraka ta'ala mahalicci makagi wanda yake shi kadai to wannan shine ya janyo musu wadannan dabi'u da ake gani din nan har abubuwan nan suke faruwa shin she fa inna huna domin mu a nan wurin mu Madinatu Kaulakh da Kosi da Daiba Jakin da Daiba Jaybisin akwai shubanan matasa sigaran kankana masu kananan shekaru kanna su da mashawati hakika sun manta da dandanan sha'awa ta bangaren mata da san duniya dama kusan bangaren mata shine yafi girma duka bayan Allah sun fadi wai shedan bai taba bin mutun ya nemi ya halakar da shi ba mutumin ya gagare shi sai ya bullo masa ta bangaren mata to shehu yace ni kuwa almajiraina hakika sun manta da dandanan sha'awa hatta inna minhum man yansa zawjatahu har a cikin almajiraina akwai wanda ma yana mantawa da matarsa ta halal ballanta na ta haram wala yatiha baya zuwa mata illa bil izni sai da izni wal ikrahi da tilasci akwai wanda sun dawo ma masallaci wurin musun tare sai matan su sun yi ta zuwa suna kawo ƙara mace wai ina wane gizace ai akan kullu shine a masallaci ai anan lungu wanda ya rabe din nan mai kwanakin ai shine mijin nata sai mun dauki charbi mun zo mun daga mace kai tashi tafi wurin matarka wannan sune almajiran mu yadda muka fadi din nan saboda haka almajiran mu sun manta da dandanan sha'awa har matan su ma wato ba sa zuwa wurin su sai an matsa musu an musu izini sai mun daga sharbi tukuna mun ce su tafi sai mun ce musu ku sani kowace sha'awa tana hajabce zuciya ga barin Allah sai dai sha'awar jima'i to sai su saurare mu da kyau sai mu ce musu jima'i wato saduwa da iyali na halal yana sa haske a cikin zuciya saboda haka ma la tara insanan kamilan qawiyyun nuri illa rajiban fin nikahi الحالي وهم سلموا من رك الشهوات ومتابعة الهوى ولكن لهذا سر الدقيق تو daga nan ne sai su tashi sai su tafi shi yace haka za talamizati yadda kaji innan haka almajiraina suke mazan su da matan su shi yana fadi a wata wasika can ina ji ko a kawo cikin jawar rasail ko kuma cikin sa'adatul anami ne nake ji ya kawo cewa mata ma kamar yadda ya fadi cewa fa innahu na shubanan sigaran dinnan kanna su da mashawati ya kawo a cikin cewa fa innahu nani sa'an min al'ajimi la ya'lamna shay'an wa yarawna al-fisqa da'iman yamurru alayhin al-kuffaru la ara minhunna man tatahattaku wala man tataharraku wa hunna sabaqana kunna li hadha al-amri hatta al-ima'u as-sigaru huna kulluhunna faniyatun wa ma hadha ma nura minha harakatun wala tahattukun والشيخ التجاني رضي الله عنه مجذوب فان هر دي اندي كذا يكي تشاوي ومع هذا هو سالك في الصلاه والصيام وكذلك كمل الطريقه من قبلكم وكذلك كبراءكم الحاضرون حتى ان منهم السجار سنا وهم كبراء والمجذوب في ايام السكر لا ملام عليه لكن اذا استمر على هذا فهو حظ النفس شو يجي با وي مزا كوي با حتى ماتا mu anan wurin mu akwai mata wadanda suke bakaki bai bayi ba ma larabawa ba da larabawa shi yake magana yace mu anan wurin mu akwai mata wadanda suke ba larabawa ba wato ba su san komai ba koda na ilimi amma su suna ganin fasikanci wannan zinace zinace dinnan banda kafirai ba me yi suna nan a karkashin mu su suna ganin fasikanci gaba dai kafirci ne kawai ba sa keta shari'a ba sa yin wani motsi da zai taba shari'a kuma alhali sun riga ku a cikin wannan lamari na faila har a cikin su ma akwai bayi kanana mata dukkan su majzubai ne qararru a cikin Allah amma tare da wannan ba sa yin motsi su taba shari'a suna sallah suna azumi suna yin dukkan ayyukan nan da ake shehu yace kai ba ma wannan ba duka shehu Tijani radiyallahu anhu majzubi ne qararri a cikin Allah amma tare da wannan shehu Tijani salikun fis salati
wasiyami yana sallah yana azumi haka nan shugabannin dariqa wanda suke cikakku kafin ku waɗanda suka shude da kuma waɗanda a zamanin naku ma kun hadu da su ai ga su nan a cikin larabawan ga su sheikhani nan ga su muhammad al-mishri ga su shehul hadi ga su nan irin su sannan mu ma nan a nan wurin mu ba akwai irin su shehu jibrima ba ga su shehu atiku ga su shehu malam tijani radiyallahu anhu ga su maulan mu sheikh ahmad ali abul fati radiyallahu an radiyallahu ta'ala anil jami'i ga su nan irin su maulan mu shehu dair usman bauchi radiyallahu ta'ala anhu ga su nan gaggagaggan waliyai malamai wanda in ana so a gane washe ibrahim su za a kalla to amma ana kallon wasu kananan yara suna aikata saboda munafinci ana kin faida ana kin shehu ibrahim sai a dinga fakewa da wadansu mutane wanda ba a san da su ba me yake a kalli manyan ai bayani akan manyan sai a dinga kallon wasu mutane wadanda ba shehu ya fadi tuntuni ba shi ba su sai a dinga dauko ana gaya wa mutane da makiya da kowa ma yaji saboda a ƙara ni setup failan kuma wallahi ba za a nisace ta ba wanda yake haka dan san ranshi yana korewa kansa jama'a ne ba shehu ba har abada ba za a iya korewa shehu jama'a ba man aqbala bi qalbi ala llahi aqbala bi qulubi al-ibadi ilay da yawa mutane suna zato in suka ga mutun da jama'a suna dauka shi kira su ba wanda isa kira wa kansa jama'a wallahi Allah shike turo jama'a su bi bawansa saboda haka duk mutanen da suke irin waɗannan abubuwan su hattara kafin lokacin su yayi Allah ya kiyaye to saboda haka shehu yace ga manya nan wa kazalika kubra ukum alhadiruna manyan ku waɗanda suke tare da ku ga sunan ku ku dube su mana yace hatta inna minhum sigaru sinnan kai ba ma waɗannan manya manyan ba dattijan nan masu farin gemu masu farin gashi yace a cikin ku akwai waɗanda shekarun su ba yawa amma wahum kubra'u duk da shekarun su ba yawa manya ne a wurin mu wal majzubu shi majzubi fi ayyamis sukri a cikin kwanakin maye lama lama alai babu zargi akan sai dai wanda bai san harkar ba shi zai zargi lakin sai dai izastamarra idan ya ci gaba ala haza akan wannan jazaba da wannan abubuwa da yake yi fa huwa hazzun nafs wannan ya zama kuma kwadayin tsirai wato wani rabo ne wani bukatar sa ce ta zuciyar shi to haka za ta lami zati yadda kuka ji din nan shi wuce haka almajirai na suke duk inda suke a duniya kuma duk inda suke a zaune ko a kauye ko a daji ko a tudu ko a ruwa haka almajirai na suke wal gairu wanda bai sifantu da waɗannan sifofi ba bai ɗabi'antu da waɗannan ɗabi'u da muka faɗi ba la ai laysa minni wala ana minhu ba almajiri na bane ba na tare da shi ba tare da ni fala budda shi yace babu makawa minar ruju'i daga komawa ila Allah zuwa ga Allah bitawbati da tuba shine fita daga kafir cewa ni'ima da haihayewa abubuwan da aka wato aka hana da kuma juyawa hadar ubangiji baya kowa ya tuba daga wannan wal imtisali da bin umurnin Allah shine aikata abinda Allah ya umurni da shi wal istinabi da kuma barin abinda Allah ya hani a kansa wazuhudi da gudun duniya ko gudun abinda ba Allah ba duk abinda ba Allah ba a kaurace masa wal wara'i da tsantsaini a cikin mu'amala da zuciya wata alimi da neman ilimi kowani irin ilimi da yawa akan yi maganganu a ce ɗan faila ko ba su karatu ko kullun cikin karatu suke amma munafinci yaƙi ya yadda munafinci yaƙi ya yadda mu muna ganin irin waɗannan abubuwa akwai mutanen da wasun su ma ana zaune da su a wuri daya wasun su ana zaune da su a gari kullun ana karatu suna zaune a bakin majalisa suna firarraki suna zazzaune suna batsasu suna tsegumin su da gulmace gulmacen su amma sai magana ta taso almajiran shi Ibrahim masu kokari masu yin masai a ce ba sa ne da kuma za a zauna a ce ai karatun wadancan kunya za su ji tunda su ba sa karatun ba karatun ba zikirin ba salatin ba soyayya sai yi fira kawai da neman duniya saboda haka ya kamata lalle mutane su gane shi Ibrahim yayi umurni kuma masoyansa sun bi wannan umurni kuma akan wannan umurni suke cewa a nemi ilimi kowani ilimi shehu yace dan ubangiji tabaraka taala qala taala li waliyil awliyai ya gaya wa waliyin waliyai sallallahu alaihi wa alihi wasallama shine annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallama wanda farkon abinda Allah ya fara masa wahayi da shi shine ikra yi karatu bayan dukkan makamai ya yanke su ya wuce dukkan halittar Allah tabaraka taala har sai da takai ya je wurin da saman sa babu sama a cikin tafiya amma ubangiji yace masa wa qur rabbi zidni ilma kace ubangiji ƙara min ilimi sai shi yace to fallazi yaliqu bil muridi abinda ya dace da muridi mai gaskiya a cikin neman Allah Allah ya kifa sayrahu kada ya tsaye da tafiyar sa a cikin jazaba da suluki hatta izala hiqabi har sai idan ya kai ga ya hadu da ni a cikin tafiyar wa ashkala alayya halahu kuma idan halin sa ya rikice min to yarhalu na masa izini ya tafi ila shaykhin yazuwa ga wani shehi a alamin ni makaman da yafi ni a makami na sanin Allah yaje wurin wannan shehin na masa izini
wannan ma shehu yayi magana ne dan mukaddamai su sani akwai mukaddamin da zai rike muridi har muridin ta kai ga yakuri abin da ke hannunsa maimakon ya ingiza shi gaba ya ce tafi wurin wani ko tafi wurin wani sai ya ki ya rike shi sai shehu ce to ko ni ma idan muridi yazo yana bi na har ta kai ga yakure ni halinsa ya rike ce mun na masa izini tafi wurin wanda yafi ni in akwai din to haka al'amarin yake shehu ya ce wa alamu ku sani rahimakumullah Allah ya ji kanku anna kasiran cewa da yawa min almudda'ina daga cikin masu da'awa din nan da'awoyi iri saddan nasi wato suna tare mutane ne an sabilillahi daga tafarkin Allah bi adamil istiqamati saboda rashin istiqama istiqama wato shine samun natsuwar zuciya wato natsar da gabbai din nan gabbai gaba ɗaya su samu natsuwa gabban nan guda bako wanda ake kiran su alkawasi wasaba shugaban su ita ce zuciya manzo Allah ya faɗi kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi wa kullu insanin lahu ra'iyya takhussuhu wa hiya jawarihu wato dukkanku makiwata ne sannan dukkanku za a tambaye ku abinda aka ba ku kiwo saboda haka kowanne mutum ya za an bashi kiwon gabban sa ne kuma za a tambaye shi saboda haka shine shi yace abinda yasa waɗannan masu da'awa suke tare hanyar Allah saboda rashin istiqama wato shine rashin shiga tafarki madaidaici rashin dabi'u guda goma wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya kirga su cikin suratul an'am ya fadi qul ta'ala wa tul ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a har zuwa fadin sa wa anna hadha siradi mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqu bikum an sabili haka ubangiji ya fadi wato gabaɗaya dabi'un sune guda goma na farko barin hada Allah da wani na biyu bin iyaye da kyautata musu na uku barin kashe yaya saboda tsoron talauci wanda ake zuwa din ne yanzu ake zubar da ciki ciki ya isa a haifeji amma sai a je a zubar da ciki duk wannan shi ma rashin istiqama shan magani dan zubar da ciki na hudu barin kusantar wato alfashar da ta bayyana da wanda ta boyu na biyar barin kashe rai wanda Allah ya haramta ta ko da charbi ko da layu ko da wasu abubuwa kamar dai da kaga ana yi din nan yanzu duk wannan rashin istiqama ne a sa mutum a gaba a dinga masa alamtar kai ko a dinga buga tabbace da har sai ya mutu wannan duka rashin istiqama ne sannan a na biyar kenan kashe rai wanda Allah ya haramta ta sannan na shida shine barin kusantar dukiyar marayu na bakwai shine barin tauye ma'auni da mizani na takwas adalci wurin magana koda akan makiyinka ne wannan rashin istiqama ne mutum yazo ya dinga magana akan wanda bai san shi ba wannan ba istiqama a ciki duk abin da zaka ji kai kokari ka san hakikan abin kakkai magana akan mutane shedanu ne lamarin su kuma abin tsoro ne saboda haka yin adalci wurin magana shi ma rashin yin adalci wurin magana rashin istiqama ne manzo Allah ya faɗi qulil haqqo walau ala nafsika faɗi gaskiya ko akan kanka na tara shine cika alƙawari na goma shine shiga tafarki madaidaici babu karkata shi tabarki madaidaici a hakika shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato bi ma'ana bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu baudiya da zaka zo kuna bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shehinka kaga shehin ya fita alai to ci gaba da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dama ai annabin ake nufi wannan shine magana to wannan shine istiqama wanda shehu radiyallahu anhu yake magana anan wato istiqama wanda shehu yake magana anan shine fana'i bayan baka'i rashin baka'i bayan fana'i shi ya janyo waɗannan mukaddamai ko waɗannan mutane suke tare tabarkin Allah suna zatan ka ba suna yanzu wanda zai zo ya ce shehu kaza kaza ne ya dinga fadin abubuwa na shirka ko ya dinga fadin maganganu na banza wannan yana nema ne a zo a shiga dariƙar koko a sallama shehu Ibrahim kaga rashin istiqama ya janyo mishi gashi ma zai bar addinin musulunci gaba ɗaya bai sani ba saboda haka a gane wannan inna allaha yahkumu ma yurid shewa yace wa man intasaba ila allah wanda idan ganta kansa zuwa ga allah ta hanyar da'awa ba sallah ba azumi ba karatun qur'ani ba zikiri ba salati ba komai kawai yace wai shi na allah ne wasara kuma ya zama ya suddu yana tarewa an sabilillah daga barin shiga tafarkin allah saboda rashin istiqama yana halatta haramu yana haramta halal yana fadin maganganu ba sai an yi sallah ba hijabi ne ba bar karatu hijabi ne to ya sani faqad baraza Allah bil muharabati yayi fito na fito da Allah ya fito da kibiya an tambaye shi me zaka ya ce zan yaki da Allah tare da a farko ya kasance min ahlin nisbati su'ada'i da yana daga cikin ma'abota dangane da Allah ma'abota arziki wasara sai gashi kuma bayan nan yazo ya zama fi hayyiz ahlil inkaril ashqiya'i
a cikin jama'a ma'abota inkari wanda suke matsiyata wato tahayyaza ilal munkirina al ashqiya wan damma ilayhim wa wafaqahum fi ra'yi shine magana ya bar cikin ahlin nisbatu su'ada'i ya zamo cikin ahlin nisbatu al ashqiya'i kuma yazo ya hadu da su kuma sun yi daidai a wurin ra'yi dan irin abubuwan nan da ake fadi wadanda suke da awar hakikar nan suke fadi wallahi wanda baya dariga in dai yana da lafiyar zuciya wallahi zai gane zai ce a zai ga na kusa da shi ya ce wannan abin da suke fadi ba dariga bane wanda ya karanta littafin dariga san wani abu ya san wannan bai kama ma da irin harkan nan da wadannan suke yi ba saboda haka ballanta na kuma wanda yake cikin dariga ni abin da nake gani da irin fahimta ta mafi yawancin wanda suke rudewa dinnan akan abubuwa in ya faru ai ta surutu kaza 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 wallahi su ma ba su da istiqama ne wanda ya san Shehu Tijani radiyallahu anhu da kyau ya san Shehu Ibrahim radiyallahu anhu da kyau ya san dariqa da kyau ya san faila da kyau wallahi ba zai rawan kafa ba akan wannan hayaniyar banzan da ake zai gane akwai munafunci a ciki in ko ka gane akwai munafunci to ja bakinka ka dauki mataki kurum amma ai tawazi ai tawazi ai tafafadin wasu abubuwan da ma bai kamata ma a fade su ba dan makina wurin wawa na wurin kuma ƙara samu wasu dama yake na ƙara cutar da jama'a mu saboda ka wannan bam yadda da shi ba to shine fa dalilin da yasa Shehu radiyallahu anhu ya ce to duk wanda ya wannan faqad barazallahu bil muharabati wa sara fi hayz ahli al inkar al ashqiyai likaunihi saboda kasancewarsa sababan lizalika ya zama sababi zuwa ga wannan yadda su ashqiyau suke kore mutane daga barin tafarkin Allah su ma masu da'awar haqiqan nan kore mutane suke daga barin tafarkin Allah wanda yace kar ai sallah koran mutane ke ga barin Allah kuma ubangiji ya ga mana allazina yasudduna an sabilillahi wayabgunaha iwajan wahum bil akhirati kafiruna ubangiji tabaraka taala ya fadi cewa wadanda suke tare tafarkin Allah wato sannan kuma suke neman ta kasance a karkace tafarkin Allah ya koma ya karkace sabanin yadda yake a miƙe suke juyar da mutane daga barin istiqama kuma suke jayayya da alkiyama cewa za a yi tashin alkiyama wadannan babu shakka babu kokonto kafirai ne kawai to shi wai ce wala budda babu makawa lakum gareku min alhuduri ma'ana ku dinga halarto mu da'iman fi kasirin min alawqati a cikin mafi yawancin lokutan ku dan me li ta'khuzu anna adaba suluki dan ku dinga karban ladubban suluki a hannun mu ladubban suluki shine as-sahu wal baqa'u lil wuquf ma al-hissi wan nazaru ila al-asbab awar tsaki awanzu bayan tsayuwa wato awar tsaki mutum bayan ya bugu ya war tsaki bayan ya kare ya wanzu domin ya samu daman tsayuwa da zahirin abubuwa ya dinga duba kuma zuwa ga dalilai abu kaza ga dalilin sa abu kaza ga dalilin sa kama akhastum haqa'iqal jazbi kamar yadda kuka karbi haqiqokin jazabi shine as-sukru wal fana'u wal ghaibatu anil hissi wa an ru'yati al asbab shine buguwa da giyan nan ta zikiri na maye na soyayya da kuma karewa daga barin samuwa da kuma fakuwa daga barin zahirin abubuwa da barin ganin dalili zuwa ga duba ga ubangijin dalili to wannan shine abinda ake nema wa man fa'ala zalika wanda ya aikata wannan abin nan da muka umurce shi da yi faqad faza haqiqa ya rabauta da yaddar Allah fawzar rabu aziman mai girma duniya da lahira ubangiji dama ai ya fadi wa man yu'i Allah wa rasulahu faqad faza fawzan azima wannan maganganu ba shi Ibrahim ake bi ba radiyallahu anhu Allah ake bi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda umurnin duka na Allah ne da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wala budda lakum babu makawa gare ku ya ku muqaddamai min tagayidil manakiri daga jirkici abubuwan ki allati taqa'u fil ikwani wanda take afkuwa a cikin yan uwa na kutsa a cikin muharramatu inna a dinga shayayen giya a dinga zinace zinace a ki ai sallah a dinga da kuma tadaburi da tahasudi da sauransu wannan ya zo wannan ya tashi ya juya baya ya kauce ya rubu da shi wannan yana mu wannan hasada wannan ya kullaci wannan a zuciya kai dukkan dai abin da ake kira izaya na cutar juna babu makawa muqaddamai su kokari su jirkice wannan abuwa a gyara abubuwan nan da yake faruwa bil yadi da hannu wal lisani da harshe wal qalbi da zuciya kamar yadda yazo a cikin hadisi wanda yake Imam Muslim ya rawaice shi daga Abi Sa'id al-Khudri Allah ya kara masa yadda yace sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisanihi fa in lam yastati fa bi qalbihi wa zalika adhafu al-iman yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace
wanda yaga abin ki daga cikin ku to ya gyara wannan abu da hannunsa idan bai da ikon ya gyara da hannu to ya gyara da harshensa yi magana akai idan bai da ikon yin magana da baki to ya gyara wato da zuciyarsa shine ma'ana ya ki abin ya ji cewa inda ina da iko da na hana wannan abu to wannan shine mafi raunin imani kaga ma'anan sa kenan wato wanda ya gani ko ya ji ko ya sani ko ya fahimci wani abin ki da yake faruwa a cikin ƴan uwa wanda shari'a ta hana to ya kokari ya gusar da wannan abu ya je ya gyara abin da hannunsa idan yana da ikon da zai gyara abin da hannunsa kuma ya tabbatar fitina ba za ta motsa ba akan wannan abu idan bai da iko to shikenan yi kokari ya gyara wannan in bai da ikon da zai gyara da hannu yi kokari ya gyara wannan abin da harshensa da wa'azi kuma wurin wa'azin yi wa'azin dan Allah kawai kar yi wa'azin dan wani bukatar zuciyarsa kuma da wani abu haka daban yi wa'azi dan Allah yadda abubuwa da za su gyaru idan bai da ikon da zai gyara da hannu bai da ikon da zai gyara da harshe to saboda tsoron fitina in yi magana fitina za ta iya faruwa to shikenan to yi inkarin abin a zuciyarsa ya ki abin kuma ya nuna shi bai yadda da abin ba sannan ya kudirce da yana da iko da ya gyara abin ko da hannun ko da harshe to wannan shine mafi raunin imani shi gyara abu da hannu shugabanni ne suke iya yi in kaga abu ya lalace zaka iya zuwa ka kai ƙara wurin shugabanni a turo ƴan sanda ko sojoji ko ƴan banga wanda za su iya zuwa su sa ƙarfi a gyara abu shi kuma gyara abu da harshe wannan malamai ne suke yi gyara abu da zuciya wannan kuma masana Allah su ne za su yi wannan wala budda babu makawa liman yuridul intifa'a ga dukkan mai neman amfani a cikin wannan faida ibrahimiyya tijaniyya muhammadiyya ahmadiyya bi hibzi ma yasduru minna ya rika haddace abin da izo daga wurinmu minal wasaya na daga wasiyu kaga wannan mazaloli wani lokaci idan na zauna ina kallon abubuwan nan da yake faruwa sai in ji kamar in yi kwalla saboda matsaloli ne da yawa kuma mafi yawancin masu su gyara matsalar su ma ba san asalin matsalar ba wallahi ba san ta ba saboda hanyoyin da ake bi na gyara matsalar da ka kalle ta kasa wannan ba ma fahimci ma inda matsalar take ba Shehu radiyallahu anhu ya ce a rika haddace abubuwan da ya gangaro daga wurinsa na zaman wa nasran abin da ya yi shi awaki ko ko abin da ya yi shi azibi misali abubuwan da ya yi su awaki irin su ruhul adab irin su nurul basari irin su jami'ul jawami'i irin su diwani wannan duka cikin su wallahi babu barna ko kadan a ciki haske ne kurum kuma dillalatacce tinkar waɗannan abubuwa yana yi in Allah ya yarda zai gyaru saboda ka ni ban ga aibin wanda ya fuskanci irin wannan ayyuka yana yi ba in an tashi in gyara ni ban ga ma an bato me wannan ban ga aibin sa ba kuma mafi yawancin ƴan uwa ko wasu cikin jama'a da suke fadi su rika cewa ko masu karatun diwani ko masu kaza suna cewa diwani yafi Qur'ani wannan ya kamata ƴan uwa sahihai masu lafiyar zuciya kar su manta ba cewa ake shehu Tijani ya ce salatul fatiha yafi Qur'ani a ina ya fadi a ina kawai wani abu ne wani zai iya zuwa munafiki ne yaki shehu yaki faila sai ga waɗansu mutane matakar sun rayu faila sai ta tashi to wannan damuwar da suke da wannan kan sai ya jawo shi sai rika zuwa yana kai gulmace da ƙarya wanda kuma aka nemi su yi magana in ba su fahimci abin ba sai su yi amma da shi wanda zai sa a yin da wanda za su yin wallahi ba za su rage komai ba ba wanda zai canza Allah baya ba zalimi bane baya juya abu saboda san zuciyar wasu mutane abinda ake so mutane su dage su yi himma su yi karatu su yi kokari kuma ni da ido na ni ina daga cikin waɗanda suke alhamdulillah nagode Allah ni ma hadimin diwani ne mun fara karatun diwani a cikin garinmu yau kusan shekara 25 ko da shi da kenan tun muna karanta diwani ana cewa ko suna 20 ko menene haka dai maganganu ni ban taba gani ba da ido na waɗanda muke karanta diwani da su ko kuma waɗanda nake haduwa da su wanda suke fadin wani abu wallahi mafi yawancin su hafizan Qur'ani ne mafi yawancin su kuma fi yawancin su sayyan mutane ne lafiyayyu amma sai mu rika zuwa wurin maulidi wurin sai ka rika ji ana zuka su kuma waɗanda suke zukan su din mun san su fa ba maganan wazifa ba lazimi ba komai ba su ma damu ba wanda ko kaula nan an shirya za a tafi kaula sun dinga suka kenan har a dawo to amma ko sai su rika zuwa suna kai ƙara a dinga yin wa'azi akan irin waɗannan bayin Allah Allah ya kiyaye in masu gyaruwa ne Allah ya gyara su in ba masu gyaruwa bane Allah ya karya su albarka annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam saboda ka shehu Ibrahim ya riga yayi wasiya ya fadi wala budda liman yuridu intifa'a bi hibzi ma yazuru minna min alwasaya nazman wanda muka yi shi awaki wa nasran da wanda muka yi azibi kamar jawahirul rasail irin su kashful albas da sauran littafan mu dai wa hazihi albarawatu kaga wannan wasika
حفظها واجب لكل مريد حدثي ونن وسيقة واجبيني غا دكان مريدي مسمى ما مريدين تربية دومن شينا نمان سادواني دا الله وكل من وقف عليها دو واندي يسأيو أكن ونن وسيقة واتو تشغهن ننسكينا واندي كارو دا إتا حريما لكيتا تو إنا غير مسا فليان سخها يقو قريب فوتوكوبين تاكو يساكي ربوتاتا ويو لازمها يلازم تشيتا يلازم تشيتا دائما يركا يتزم تانا تاردشي ويقرأوها كما يركا كران تاتا كل يوم كوش رانا سافة ديما وانما يناركو نافدي أوراري ديوانتش إنا غنين دا إلو وأز وأزي دا متانيسو كي تي da kuma irin abubuwa da su munafikai da ke cikin dariƙar suke da munafikai da ke cikin faila suke yawan zuwa suna zuzzuga ba'arin malamai suna gaggaya musu magana da ba shi kenan wanda ba a yi ba suke sa su rika yin magana da ma an gaya musu cewa kowace zawiya a samu muqaddami ya dinga karantar da wani littafi a zawiyar kuma kowace zawiya su san su waye jama'ar su in wani bako ya zo a gane dan kar a shigo da barna irin waɗannan hanyoyi sannan kuma idan wani abu ya faru a cikin dariƙa ko a cikin faila an zo yin magana ba komai ake fadi ba abin da ya kamata a fadi abin da Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya fadi akan dariƙar sa a fadi abin da shi Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya fadi akan faila amma idan aka samu za a rika zuwa ana fadin aibi wallahi wani zai zo yi aibi a ciki ba dan cikin gidan bane munafiki ne aka tura sai zo yi fadi maganganu sai kuma a zo a maimaita makiya kuma sai zai kaji abin da suke fadi alhali ba su yan gidan bane suka fadi ba ma irin magana su bace saboda haka a gane wannan saboda haka zama da'iman ana karanta ita wannan wasiƙa ana yawan duba ta kuma a rika yawan karanta ta kullu yawmin kowace rana ya zama ba a rabuwa da ita safi da yamma ana duba ta wa aqimus salata shi yace kai ku tsaye da sallah wa atuz zakata ku bada zakka wa sumu ramadana ku azumci ramadana watan ramadana wa hajjul baita ku hajjanci dakin Allah manista da ilai sabila wanda yake da ikon tafiya zuwa gare shi wa tasaddaqu bil mali ku rika yin sadaka da kudin ku na halal li wajhillahi dan zatin Allah tabaaraka wa ta'ala fa fi hadisi muslim ya zo a cikin hadisi muslim wanda abi malik al haris ibnu asim al ash'ari ya rawaito kenan radiyallahu anhu daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce at-tahuru wato tsarki shine at-tahuru wa tanazzuhi kenan tsarki da tsarkaka daga ainihin bawali gaidi janaba biki da sauransu da kuma alfashama da batsa da gulma da ƙarya da annamimanci tsarkaka daga waɗannan shadarul imani wato tsagi ne ko yanki ne na imani tsarkaka daga barin waɗannan abubuwa da aka ki idan aka hada su da tsarkin zahiri da tsarkin badini din to shikenan idan suka hadu baki da sai imani ya zama cikakke walhamdulillah yabo ko godiya ga Allah ita kadai tamla'ul mizana tana cika ma'auni saboda yawan ladanta wa subhanallahi subhanallahi walhamdulillah da subhanallahi da alhamdulillahi tamla'ani su kuma wato kowane ɗaya daga cikin su yana cika ma'auni shi ma au tamla'u ma bainas samawati wal ardi ko kuma kowane ɗaya daga ciki yana iya cika abin da ke tsakanin sama da ƙasa da misali alhamdulillah jiki ne to zai cika tsakanin sama da ƙasa da misali subhanallahi jiki ne shi ma zai cika tsakanin sama da ƙasa wassalatu nurun sallah haske ne a cikin zuciya sallah haske ne a fuska sallah haske ne a cikin kabari sallah haske ne a filin kiyama wanda ya kiyaye sallah to za ta zame masa haske za ta zame masa hujja sannan kuma za ta zame mai tsira ranar alkiyama kamar yadda yazo a hadisi wassadaqatu burhanun sadaqa hujja ce kuma dalili ne a bisa cikar imanin mai bada ita dan munafiki mafi yawa ba sa yin sadaka munafikai ba sa yin sadaka shi yasa iblis baya farin ciki da wani abu kamar yadda yake farin ciki da mutum uku mu'minun qatala mu'minan wa rajulun yamutu kafiran wa insanun fi qalbi khawful faqri shedan yana son mu'mini ya kashe mu'mini shedan yana son wato mutum ya mutu kafiri bai musulunta ba sannan shedan yana son wanda yake tsoron talauci a zuciyarsa bai iya bada sadaka saboda haka mu kiyaye yace wasabaru diya'un haƙuri haske ne
ga wanda ya abotaki hakuri din ya zama yana aikata shi. Mai hakuri ba zai gushe ba abin haskakawa da hasken Allah a bisa sulukin shiga tafarkin shari'a. Wanda ya hakuri a bisa mummunar dabi'ar matarsa za a bashi lada kwatankwacin ladan da aka bawa Annabi Ayyuba alayhis salam a bisa hakuri akan bala'i da ya hadu da shi. Duk matar da ta hakuri za a bata lada kwatankwacin matar da ta hakuri akan mummunar dabi'ar mijinta za a bata lada kwatankwacin ladan da aka ba Asiyatu bint Muzahim wato matar Fir'auna a bisa hakurin da ta yi da mummunar dabi'ar Fir'auna. Wal Qur'anu hujjatul laka, Al-Qur'ani hujja ce wato gare ka, wato Qur'ani zai baka kariya ko a gaban Allah, sannan zai maka shaida da alkhairi a wuraren da za a tsaye da kai a tambaye ka, kamar kabari, kamar mauqifi filin alkiyama idan kai aiki da shi. Amma kuma in kana karanta shi kana yin aiki da umurninsa kana gujewa hanahanansa, au alaika ko kuma ya zama hujja ce akan ka, zai zo gaban Allah ya shake ka ya kawo karanka a wurare wanda yake za a tsaye da kai, zai ga Allah ka karanta ba kai aiki da shi ba. Kullun nasi, dukkan mutane, wato kowane mutum ya gadu yana wayan gari a cikin dawainiya na aikace aikace, fa ba'iun nafsahu, a cikin su akwai wanda yake wato mai bada kansa ko saida kansa ga Allah, ya bawa Allah kansa ko ya saida wa Allah kansa, dama inna Allah ishtara minal mu'mina anfusahu famu utiquha. Akwai kuma wanda yake mai tsarkake kansa ko kuma mai kubutar da kansa daga azabar Allah tabaraka wa ta'ala, ya sanya kansa da rayuwarsa a cikin da'ar Allah tabaraka wa ta'ala. Aw mubiqha, ko kuma akwai wanda yake shi kuma mai halakar da ita, yana halakar da kansa kuma yana jefa kansa cikin azabar Allah tabaraka wa ta'ala ta hanyar saban Allah. Allah tabaraka wa ta'ala ya fadi shine asdaqul qa'ilina, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurbi wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Allah yayi umurni da adalci da kyautayi da taimakon ma'abota kusaci da hani ga barin alfasha da abin ki da zalunci. Allah tabaraka wa ta'ala yayi umurni da adalci wato a tsakaita a cikin dukkan al'amura, kar a zurfafa kar a gajarta, a tsakaita al'amura da yin adalci cikin hukunce hukunce da kuma kyautayi zuwa ga dukkan abin halitta, sannan da taimakon ma'abota kusaci da ƴan uwa cikin Allah da ba su abin da icancanta a ba su na nasiha da irshadi da kuma hani ga barin alfasha, abubuwa wanda suke wato miyagun ayyuka munana. Mafi girma shine ar-rukunu li ghairillahi, karkata zuwa ga wani Allah, da kuma abin ki shine wal munkari, wato duk abin da shari'a ta ki. Mafi girman abin da shari'a ta ki shine at-takabburu ala ibadillahi, sannan zalunci, zaluncin ɗaya daga cikin halittun Allah tun daga kan giwa zuwa sauro, Allah bai yadda a zalunce su ba. Shewa yace fal wailu kullal waili, azaba da halaka, dukkan azaba da tsanani da halaka sun tabbata, liman la yatalaqa hukman Allahi wa rasuluhu, ga duk mutumin da baya karban hukuncin Allah da manzansa alal ra's wal aini. Za a ce masa Allah ya ce hijabi, a ce Annabi ya ce hijabi, a ce shehu wani ya ce hijabi, malam wani ya ce hijabi, shi komai hijabi ne indai ba san zuciyarsa ba. Bil qabuli tammi, wanda baya karban maganan Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kabuli cikakke, ubangiji ya gaya mana wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafiruna aw nuri fa ulaika humuz zalimuna aw nuri fa ulaika humul fasikuna. To shine shehu yace fal wailu kullal waili, ishara ce zuwa ga suratul jasiya, ubangiji ya faɗi wailul likulli affakin asinin yasma'u ayati llahi tutla alayhi thumma yusirru mustakbiran ka allam yasma'aha fabashshiru bi azabin alim. Sai shi yace to shikenan, bari masa albishir din ga azaba mai radadi. Fal wailu kullal waili liman la yatalaqa hukman llahi wa rasuluhu, yace lakin sai dai man balagahu kitabuna, wanda wannan wasiqa tamu mai taken muntakimil azizil jabbar lil mutakabbiri ta sadu da shi, wata bai tuba zuwa ga Allah subhanahu wa tadaraka, ya ci gaba da tafiya bayan da ya tsaya, ya riski ma amkarahu abinda wato ya samu damar riska bayan ya zalunci kansa a baya, to falahu sa'adatu daraini, arzikin duniya da lahira ya tabbata gare shi, dan faman taba min ba'da zulmihi
wa aslaha fa inna Allah yatubu alayhi. Ma'anan tadaruki shine alluhuq bil ulama alladhina madaw, kai kokari ka hadu da malaman da suka shudi wanda suka aikata alkhairi, bayan kai barna ka dawo ka so su ka bi su ka bi umurnin su. Nalal munaman kada atani awwalan wa akhiran ya awwalan. Shewe ce afallahu amma salafa, Allah ya yafe muku abinda kuka aikata a baya wanda ya wuce na ta'annusi da hawadisi. Allah ya yafe muku wannan. Wa man lam yanzajir, amma wanda bai tsawatu ba daga abinda na hane shi da aikatawa, to fa ushhidullah, ina shaidawa Allah wanda yake masanin gaibi, wa ushhidukum, kuma ina shaida muku anni cewa ni bari'un minhu, na kubuta daga barin wannan mutum, domin wannan mutum baya karban hukuncin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni kuma wala abra'u minhu, ban kubuta daga barin wannan mutum ba illa ba'da bara'atillahi wa rasulihi, sai bayan naga Allah da manzon Allah sun kubuta daga barin wannan mutum. Saboda haka wa ana bari'un mimma tujrimuna, antum bari'una mimma a'malu wa ana bari'un mimma ta'amaluna. Ni na ce ai sallah ku, ni ina sallah ku ba ku yi, ni ina azumi ba ku yi, ina wazifa ba ku yi, ina lazimi ba ku yi, ina zikirin juma'a ba ku yi, ina san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina girmama shi ba ku yi, to me alaƙa mu? Sai da kowa ya kama gaban sa kawai. Antum bari'una mimma a'malu wa ana bari'un mimma ta'amalun. Shi ya ce wa alaikum bil iksari min salatil fatihi, ina yi muku wasiya, ina yi muku umurni ku yawaita karanta salatil fatihi lima ugulika, kar ku ji tsoron kowa, ku rike carbi, dan kusan yana daga cikin irin abubuwa wanda yake na wannan zamani, mu dai waɗanda idan mu yake nuna mana su waɗanda suka faye yawan zakewa a cikin irin waɗannan fitintunu, suke damun ƴan uwa, suke zuwa su rika kai gulmace-gulmacen bayin Allah, suna kai maganganun da ba a yi su ba, wallahi ba su damu ko da carbin ba ma. Duk inda suka ga mai carbi sai ce dan haƙiƙa ne, duk inda suka ga mai diwani sai ce dan haƙiƙa ne, duk inda suka ga masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce wanda ya dage akan lamarin wazifa dan haƙiƙa ne. Saboda haka mu abinda muke ma fahimta yanzu, ana so a sauka daga kan ainihin kuskuren da ake yi a dawo kan ainihin almajiran shehu, to wannan zai haifar da matsala gaskiya, gara a gyara da wuri, wallahi in ba ka zai haifar da matsala, matsalar da mutane ba su taba tunaninta ba wallahi za ta faru. Saboda haka Allah ya kiyaye, a tsaya wanda ya barna a gyara barnarsa, amma mutanen da suke nufin Allah ya kiyaye su kawai, Allah ya kiyaye. Shine shehu radiyallahu anhu ya ce to ina muku wasiya ku kama salatul fatihi lima ugulika, kama salatul fatihi ayi ta dewa in babu sharbi da yawa shi, zai ji wai ayi da baki, wallahi ina mamakin irin wannan abubuwa da yake faruwa, ayi da baki wanda zuciya kullun cikin darsa abubuwa take yaushe ba sharbi a hannunka zaka tuna wani Allah a wannan zamanin, kazo kazo ana ta labarin kudi, kazo ana ta labarin mata. Saboda ka a rike sharbi, a rika yin salatul fatihi lima ugulika da yawa, dan la tatruku minaz zunubi shazzatan wala fazza, salatul fatihi ba ta kyale zunubi babba balle kankani. Shewa ya ce wa alaikum bi katmil asrari, ina yi muku wasiya ku rika boye asraranku qawlan wa fi'lan, asiri na magana da asiri na aiki ku boye, kai koda asraran da suka rataye da duniya, walaw il asrarul muta'alliqatu bid dunya li'annahu man katama sirruhu malaka amruhu, koda abubuwa na duniya ku boye ballanta na abubuwa na ma'rifa, ballanta na abubuwa da suka shafi sanin Allah ko ma'rifar Allah, wanda ya mallaki sirrinsa to zai mallaki lamarinsa. Wada'u ankum, ku raba kanku at-tajahuru, yawan bayyanarwa bi kalami ahli al-haqaiqi, da maganganun ma'abota haqiqa, ma'abota ilimin haqiqa, wato haqiqa ba irin wannan haqiqa da ake fadi wanda suke ba sa yin sallan nan, su ƴan haqiqa suna jin dadin sallah fiye da yadda kake jin dadin saduwa da matarka, wallahi tallahi ma'abota haqiqa suna jin dadin zikiri da sallah da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da tafakkuri da karatun alqurani, da in ana karatun alqurani fa ji suke kamar lokacin yake sauka, to sanin da suke wa Allah. Amma a zo a bullo da wani shedanci a ringa cewa wai haqiqa haqiqa, wanda kuma ba shi bane haqiqa din, iskanci ne kurum a ce wai haqiqa. Saboda haka shehu yace maganganun ƴan haqiqa, ma'abota haqiqa na gaskiyan ba ƴan iska ba, ku raba kanku da yin wannan maganganun ma, ballanta na maganganun ƴan iska, wancan maganganun su sahihan maganganu ne. Shehu yace to ku raba kanku da yin su, ballanta na maganganun ƴan iska na cewa kar ai sallah, kar ai kaza, kar ai kaza, hijabi, wannan ba ma ya cikin lissafi wannan, domin abin da yasa shehu yace ku raba kanku da maganganun ma'abota ilimin haqiqa, wajibi ne maganganun haqiqa a boye shi daga barin wanda ba ahalinsa ba, dan zahirin haqiqa ya saba wa zahirin shari'a, koda ko haqiqar ita ce shari'a, shari'ar ita ce haqiqa,
in ka fahimta amma shari'a tana cikin haƙiƙa haƙiƙa tana cikin shari'a wanda bai da shari'a bai da haƙiƙa wanda bai da haƙiƙa bai da shari'a sai dai zahirin ta kawai ko kuma rubutun ta amma haƙiƙa haƙiƙatan to shari'a haƙiƙatan sai dai ba iya riskar wannan wato a iya fahimta wannan inde ba kuma wani dalili ba daga Allah tabaraka wataala dan ilimi ne wanda manzo Allah yake fadi inna minal ilmi kahiyatul makanuni la ya'lamuhu illa al ulama billahi fa idza naqu bihi la yunkiruhu alaihim illa ahlul girrati billahi rawahu dailami an abi huraira sannan sayyidina ali karramallahu wajahu wa radiyallahu ta'ala anhu sune ainihin arbabul haqiqati wadanda suka hadu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sune ainihin malaman haqiqa wanda suka san haqiqa wanda duk ka gani akan ilimin haqiqa da su yake koyi su kuma daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin haqiqar da sayyidina ali karramallahu wajahu wa radiyallahu ta'ala ya samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana fadi yana cewa inna baina jambayya ilman law qultuhu la azaltum hazihi an hazihi ku sani cewa tsakanin hakarkari na wato a zuciyata akwai wani ilimi da zan furta shi da kun dauke wannan akan wannan wai da kun cire kaina akan wuyana wannan ilimin haqiqa ne saboda ka boye irin waɗannan ya zama wajibi akan dukkan wanda yake san shehu kuma yake bin umurnin sa sannan yana daga cikin irin waɗannan ilimi na haqiqa wanda shehu ya hana ai magana akan su shine abinda sayyidina Abdullahi dan Abbas yake fadi shi ma da ya karbi ilimin haqiqa daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce inni la a'lamu fi qawlihi ta'ala yatanazzalu al-amru bainahum ilman law qultuhu lakafartumuni cewa ni wallahi na san wani ilimi a cikin fadin Allah yatanazzalu al-amru bainahum wani ilimi Allah ya sanar da ni da zan furta shi da kun kafirta ni Abu Darda shi ma da ya karbi ilimin ya ce law qultu lakum kullu ma a'lamu laramaitumuni bil fush da zan rika ga muku duk abin da na sani da kun jefe ni da alfasha da kun ce mazinaci mashayi kaza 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 Salman al-Farisi da ya karbi ilimin cewa law haddastukum bi kulli ma a'lamu la qultum rahimallahu qatila Salman da zan rika ga muku duk abin da na sani da sai an kashe ni da kuma wanda ya kashe ni in kun tsaya sai kun ce kai Allah ya ji kan wanda ya kashe Salman sannan Abi Huraira yana fadi hafistu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi aini fa amma ahaduhuma fa basastuhu fiikum wa amma al-akhar fa law haddastukum bihi laqata'tum hadzal bal'um yace na haddace ko na kiyaye daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kwarai biyu na ilimi kwariya ta farko na bude na zazzaga na feffesa wa dukkan musulmi da kada ko hadisi zaka ji an Abi Hurairah radiyallahu an amma daya na boye shi da zan furta muku da sai kun yanke wannan makogwara dake wuyana Imam Bukhari ya rawaice shi saboda ka waɗannan su ake kira ahlul haqa'iqi wan nuski wanda ba irin waɗannan ba ba mai koyi da waɗannan ba sunan su ahlul badalati washakki ba ahlul haqiqati ba shewa yace waslu kusirat almustaqima ku shiga tafarki madaidaici shine ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ni ma shi nake bi idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu saboda ka ayana su khallul hazla waqfu muhammadan wa illa tarawni dara jidda barayi ubangiji yana ga mana fama ataakum ar-rasulu fakuzuhu abinda ma yake zo muku da shi ku karbe shi hannu biyu biyu wa ma na hakum anu abinda ya muku hani gabarin sa fanta hu ku hannu shewa yace wa tilka shahawati kun ga waɗannan sha'awoyi wanda kuke bauta mata san mata san kudi san gida san abubuwa ga sunan dagutun ai gunki ne asalin sa daga duguyani ne ta abuduna kuke bauta mata ba da da'awar imani bayan kun yi da'awar imani har da ma'arifa ma saboda zakewa ubangiji tabaraka taala ya fadi faman yakfur bi daguti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwatil wusqa lam fisama laha wallahu samiun alim ahmad dan hadarawihi ya fadi ya ce at-tariqu wadihun wal haqqu la'ihun wadda'i qad asma'a matta hayru ba'da hadha illa min al-ama fa tariqu sayr wadihatun liman sabaqa lahu al-inaya baqiyatun ila yawm al-qiyama wa kullu ma si wallahi dagutun famana arada an istiwa wa allaka qalbuhu bi mahabbatil maula faqad istamsaka bil urwatil wusqa allati lam fisama laha ala ulil mada saboda ka yace hanyar Allah a bayyana take gaskiya kuma ta fito fili kowa ya ganta shi kuma mai kira zuwa ga Allah din haƙiƙa ya fadi kowa ya ji babu dimuwa kofa gamniya sai dai wurin makaho kawai amma dai hanya ta riga ta fito
hanyar tafiya zuwa ga Allah a bayyana take ga wanda inayar Allah ta gabace shi kuma hanyar Allah wanzajiya ce har alkiyama wasu shedanu ko ƴan iska ko munafikai ko shedanu ba za su iya bata dariƙar tijaniyar ba za su iya bata faida ibrahimiyar duha ya ne da zai da wanda za su yi bannan ko at ko turo su ake ko kuma da gangan suke ko kuma jahilci ne ko menene wanda za su yi wannan da kuma wanda za su zari laspika su yi tawa aziz su yi ta zage zage su yi ta suka suna habaici wannan duka sun dade basi ba wallahi wasannin banza ne kawai ba abin da zai faru na Allah ne har abada ba abin da zai canza ko da ko an ziga gafalallu da wawaye sun canza daga abin da Allah tabaaraka ta'ala ya dora su akai shi dai na Allah ba zai canza ba saboda haka wannan shine sannan duk abin da ba Allah ba kagutu ne wanda ya kawar da kai ga barin wani Allah ya rataye zuciyarsa da Ubangiji tabaaraka ta'ala to wannan fa hakika yayi riko da igiya mai karfi wanda babu ranar tsinkewa gare ta matukar zamani shi wai ce to wa anta ya Ahmad Cham kai dinnan Ahmad Cham annahawi balliga hazal kitab ka isar da wannan wasiqa ila kulli man yantasibu lana zuwa ga duk wanda yake danganta kansa da mu yace shi dan faila ne shi almajirin mu ne shi arifi ne shi wane ne yayi tarbiya fa arsil ka aika da wannan wasiqa ila kulli kabirin zuwa ga dukkan babban muqaddami fi mahallin azawiyarsa ko a garin sa nuskatan ka aika masa da kofi minhu kofi daya daga cikin wannan wasiqa li yaqra'ahu dan ya karanta wannan wasiqa liman ma'ahu ga almajiran da ke tare da shi wa liman haulahu da kuma jama'ar da ke kewaye da shi wa arju ina guri ina fata ina kwadayi minallahi daga Allah an tatalaqahu minkum qulubun safiyatu zikata masu tsarki wadanda suka rabu da kuduratil hawa ina fata za su karbi wannan maganganu wa azanun wa'iyatun ainihin kunnuwa su ma masu kiyayewa za su karbi wadannan maganganu wannan bayanai dama Ubangiji ya fadi ai wata iya ha uzunun wa'iya ba kowa ke sauraro ba wallahu yahdina Allah ya shiryar da mu wa yahdikum Allah ya shiryar da ku wassalam na barku lafiya cikin aminci wa kataba Ibrahim bin al-Haji Abdullah Tijani bi madinati Kaulakh harasa Allah min kulli ba'sin amin shine ainihin marubucin wannan wasiqa ya rubuta ta shekara ta 1349 bayan hijira saboda haka Allah ya saka masa da alkhairi Shi Ibrahim radiyallahu ta'ala no duk ko da yaushe rayuwarsa a cikin umurni ne da kyakkyawan aiki a cikin hani ne daga barin mummunan aiki har yana fadi wa alam ya aiki anni da'iman mushtagilun bil amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkari bil lisani wa qalami wa qawli wa fi'li la ahmilu an-nasa illa ala taqwallahi fi sirri wal jahr kuma duk wannan shi yana bi ne umurnin Allah wal takum minkum ummatun yad'una ila al-khairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna anil munkari ulaika humul muflihuna saboda haka waɗannan umurni da shehu radiyallahu ta'ala anhu yake bi na Allah tabaaraka wa ta'ala babu wani wanda zai zo ya fake da shi aikata mummuna ba a ce wai daga wurin sa ne an tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce masa wane ne mafificin mutane sai manzo Allah ya ce amuruhum bil ma'ruf wa anhahum anil munkari wa atqahum lillahi wa awsaluhum lirrahim wato wanda yafi kowa a cikin mutane fi alkhairi shine mai yin umurni da kyakkyawan aiki mafi umurnin su ga kyakkyawan aiki mafi hannun su ga barin mummunan aiki mafi tsoran Allah su mafi sada zumuncin su sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man amara bil ma'rufi wa naha anil munkari kana khalifatallahi fi ardihi wa khalifata rasulihi wa khalifata kitabihi saboda haka wannan shi yasa malamai suka ittifaki cewa Shehu Ibrahim khalifan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam saboda yawan umurnin sa manzo Allah ya ce wanda ya umurni da kyakkyawan aiki yi hani ga barin mummunan aiki to ya kasance khalifan Allah a cikin kasar Allah kuma khalifan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma khalifan alqur'ani sayyidina ali karramallahu wajhahu radiyallahu ta'ala yana cewa abdalul jihadi al'amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkari wa shan'anil fasiqina mafificin jihadi shine umurni da kyakkyawan aiki da hani ga barin mummunan aiki da kuma kin fasikai faman amara bil ma'rufi shadda zaharal mu'mini wa man nahyi anil munkari argama amfil munafiki wa man shana alfasiqina wa ghadiba lillahi ghadaba Allahu lahu duk wanda ya umurni da kyakkyawan aiki to zai karfafa bayan muminai wanda ya ne gabarin mummunan aiki zai turmuza hancin munafikai munafikai ba sa san wadannan abubuwan daga ganai sun fi so a samu shedanu su ta yin abubuwa a cikin faila dan a bata kowa da kowa amma in dai za a zo a fadi ainihin yadda dariqa take da faila yanzu ran munafikai zai gaba baci shi yasa duk inda mutumin kirki kewa a cikin dariqan nan ko faila wallahi sai sun makala masa wani abu
amma ba kuma abin da zai faru. Allah ya riga ya gama da abin da zai yi. Allah ya kiyaye. Saboda haka wanda ya kifa su kai shi kuma yayi kiyayya dan Allah, to Allah zai kiyayya shi ma dan shi. Sannan ƴan uwa mu ji tsoro. Wallahi halin da muke ciki Abu Dardai Allah ya kara mar yadda yana cewa la ta'muranna bil ma'rufi wa la tanhauna 'anil munkari aw yusallitanna Allahu 'alaykum sultanan zaliman la yujillu kabirakum wa la yarhamu sagirakum wa yad'u 'alayhi khiyarukum fala yustajabu lahum wa yastansiruna fala yunsaruna wa yastaghfiruna fala yughfaru lahum. Yace kai ku rika yin umarni da kyakkyawan aiki, ku rika yin hani ga barin mummunan aiki, ko kuma wallahi Allah zai sanya muku shugabanni azzalimai wanda ba sa ganin girman manyan ku, ba sa tausayin kananan ku. Sannan zababbun bayin Allah na zamanin za su rika yin addu'a akan su, Allah ba zai amsa ba. Sannan za su rika neman taimako, kuma ba za a taimake su ba. Suna neman gafara, ba za a gafarta musu ba. Huzaifatul Yamani yana cewa ya'ti 'alan nasi zamanun la an takuna fihi jayfatu himarin ahabbu ilayhim min mu'minin ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhamu 'anil munkari. Wallahi wani zamani yana nan zuwa wa mutane, wato mushan jaki a wannan zamanin yafi soyuwa ga mutanen zamanin daga mumini mai yin umarni da kyakkyawan aiki da hani ga barin mummuna aiki. To saboda haka irin wannan zamanin ne mutanen kirki an wulakanta su, ana zagin su, an fi so kai ka ce ma ana so ne yanzu da a bata komai, a bata addinin, a bata dariƙar, a bata faila. Wanda duk aka gaya masa shi Ibrahim ya ce kaza, ci abi da bai, duk su ne, duk kaza ne. To yanzu sai a ce ƴan Boko Haram din nan da suke zuwa suke wannan dukkan musulmi ne? Yan Boko Haram da suke zuwa suke fadin wannan maganganu a ce duk musulmi ne? Dan Allah mutane su koma su yi adalci. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, fakum mugi sallana ya wahidul adu, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu agis ubaidan wa farraj karbahu abadan, ya man la shabiya lahu haqqan wala niddu, antal giyasu li kulli khaifin wajalin, ya Rabbu, ya Haqqu, ya man la lahu diddu, farrij li ummati khairil khalqi gammahum wa la yanaluhum nasabun wa la hasadu bil mustafa al mustafa al mukhtar sayyidina muhammadun tahirul ansabi ahmadu salli wa sallim ala khairil wara judadan muhammadin alihi ashabi sanadu subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah mune wa shehu godiya da bamu lokacin sa da yayi akan wannan al'amari, kuma su wanda suka rubuto wannan takarda dan a karanta musu wannan wasiƙa. Muna fata da mu da su da duk sauran jama'a Allah ya haska zuciyoyinmu domin fahimtar wannan wasiƙa, kuma kofar shehu a buɗe take. Duk wani mai tambaya akan lamarin dariƙa ko faida ko wani abu da ya shafi addini ya rubuto, insha Allah za a karanta kuma shehu zai amsa masa abin da ya tambaya akai. Muna addu'a Allah ya maida mana da shehu gida lafiya. Ga kuma mai neman wasu karatuttuka na shehu ko kuma wani ƙarin bayani, yana iya samun mu a gidan shehu dake Kabala Road, Daura da Abu Mudalib Secondary School Kaduna, ko kuma ya same mu a shagonmu wato Abul Futuhat Production Kaduna dake W60 Dutsen Mabaya Matazu Road, Tudun Wada Cinema, ko kuma number waya kamar haka 0803288198, ko kuma 0708883613. Assalamu alaikum.